Sabon bidiyo daga kamfanin Algaita mai suna Matashin Soja. Bidiyo ne na shahararren jarumi wato Shahrukh Khan kamar yadda kuke gani kuma mai suna Jawan. Wannan babban fim ne wanda za ku ji daɗin sa. Kai tsaye wannan bidiyo kamfanin Algaita suka fassara shi, sannan bidiyo ne wanda ya fita a wannan shekara ta 2024, sannan wannan bidiyo ne mai matuƙar kyau wanda za ku ji daɗin sa. Kai tsaye duk mai buƙatar wannan bidiyo mai suna Matashin Soja, akwai lambar wayata akan wannan bidiyo sai ka ɗauka domin ka bibiye mu ka ji ƙarin bayani. Ga masu buƙatar suke samun fina-finan mu masu kyau masu inganci da zarar sun fito, to fa ƙofa a buɗe take, ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar lambar wayar mu sai ka bi mu kuma ka yi kasuwanci da mu. Ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar lambar wayar mu wacce muka ajiye akan wannan bidiyo, sai ka bibiye mu domin jin ƙarin bayani akan yadda za ka samu wannan bidiyo ko kuma yadda za ka rinƙa sauke duk wasu shahararrun fina-finan mu da zarar sun fita. Wannan ita ce hanya guda ɗaya wacce za ka iya samun duk wasu fina-finan mu da zarar sun fita. Ga masu buƙatar yin kasuwanci da mu kamar yadda na yi bayani, akwai lambar wayata akan wannan bidiyo, za ka iya ɗauka domin ka bibiye mu ka ji ƙarin bayani.